Bauchi ba ta kauracewa kaura ba. Babban manajan riko na gandun dajin Yankari Alhaji Muhammad Ladan cika soron Duguri dan masanin Yankari a madadin daukacin shugabannin gudanarwan gandun dajin Yankari yana mika sakon taya murna ga mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi bisa samun nasarar da kai na sake zaben ka a matsayin gwamnan jihar Bauchi. Ranka ya dade, nasarar ka shaida ce da ke nuna amana da amincewar da al'ummar jihar Bauchi suke da shi akan shugabancinka, don hakan zai sake bamu damar ci gaba da haɗin gwiwar mu da gwamnatinka wajen samar da bunƙasa a jihar Bauchi mai ɗorewa. Muna kuma fatan zaka ci gaba da aiwatar da al'amuran inganta harkokin kiyaye albarkatun ƙasa da namun daji kamar yadda ka saba. Goyon bayan ka ga gandun dajin Yankari yana da matukar amfani ga kokarce-kokarcen da muke yi na haɓaka yawon buɗe ido da kuma adana nauyukan halittu na musamman. Mun jajirce wajen ganin mun tabbatar da mafi ingancin matakan kariya da karban baki, kuma muna alfahari da bayar da gudumawa wajen ci gaban tattalin arziki da zamantakewan jihar Bauchi. Har yanzu muna murnar taya ka sake cin zaɓe a matsayin gwamnan jihar Bauchi karo na biyu. Muna yi maka fatan alheri, kuma muna fatan ci gaba da haɗin gwiwar mu da gwamnatinka. Wannan sako ne daga Alhaji Muhammad Ladan cika soron Duguri dan masanin Yankari, mai rikon janar manaja gandun dajin Yankari.